akan makalla ga wani ibtila'i da ya faru a jihar Kaduna inda sojoji suka kashe mutane sama da 100 masu ce kuskure ne da suka yi na saka bam. Kowane kira kake da shi ga shugaban kasa domin a yi kyakkyawan bikici akan wannan al'amari domin sha'anin tsaro ya inganta. Aka ce runduna sojoji a sama tsautsayi ya same su sun kashe mutum 10. To ne kiran da nake yi lalle hukumar soja, hukumar 'yan sanda, hukumar kwastam, hukumar masu damara na fili da na ɓoye su yi taro, karabata musu sana'a a rika ce ba su iya aikinsu ba ko a ce ba su da gaskiya. Kira ga gwamnati ta bi diddigin wannan abun don ya shafi ƙasarmu. Ka duba sharri irin na yahudu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana raye yakan je har ya ga yadda ba yahude in ba da lafiya. To mu da muke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zala kuna iya bin abu ko da mutum ya saba da na ce aka tuna kisan da aka wa 'yan dariƙo a mayan goma ba ni ne ya zo na jaje ba. To ani ba dan dariƙa ba ne, ni dan izala ne, amma dan me za a kashe su? Dan me za a kashe su? Suna da yancin rayuwa. Kuma idan ba a bar mutanen da za ka wa wa'azin wani ya gane ba, to ai an maka banna, an rage maka hanyar samu. So da haka ina jajantawa wato mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, wanda haƙƙin rayuwar 'yan Najeriya iya ƙarfinsa yana wuyansa, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko na kudu ko na arewa. Ku tsaya ku gyara wannan gurin, amma don Allah. Sojoji ku tsaya ku gyara wannan gurin don Allah. Yawa 'yan sanda ku tsaya a gyara wannan gurin don Allah. Dangi masu wa'azi mu tsaya a gyara wannan gurin, amma fa don Allah. To wannan na masa ta'aziyya. Don mai imanin da wannan ta ritsa da shi, Allah ya mar rahama. Kuma ina ba dangin kowa haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ba su mutu ba sai da kwanansu ya ƙare. Amma Allah ya ce ba a hujja da ƙaddara a yi ganganci, shi yasa na ce ai bincike. Sannan kuma ina yi wa gwamnan jihar Kaduna ta'aziyya don an ce a yi gabi ma irin wannan abin ya faru, kuma na yaba martin da ya ce sai an yi bincike. To ka yi daidai, Allah taimake ka. Ina yi wa mai martaba sarkin Zazzau, ɗaya daga cikin 'yan majalisun wanda zan fara yi wa ta'aziyya shine mai alfarma sarkin musulmi. To ina yi maka sarkin Zazzau kai ma ta'aziyya don a gurinka abin ya faru. Sa'ilin nan daga ƙarshe, wato da haladin mutane mu zauna da junanmu lafiya, mu haɗa kai. Wasu daga cin wai Alhaji Sani wadda ta rana sai mu ji kana yi wa ɗan PDP goyon baya, wata ɗan APC. Na ce to ai ni ba ɗaya ba ne a cikinsu, ni mutum mai kyau nake nema. Inda za ka lura akwai wasu gwamnoni a Kano da suka dinga a sakala, watakila wata rana ma sun taɓa yin gwamna da mataimaki tare. Sai na tashi daga gidanmu na je har na samu ɗaya, na ce yaya kai da ya kai mataimakin wane ne? Shi babu da ya muke jin bakin ku. Ya ce ni so yake tsoma mun baki a nawa, shi da ya nasa ban yi ba. Na ce to wallahi idan kuka tsaya kuna zage-zage, in kuka kashe mutane za a tsaye da ku ranar tashi alƙiyama a gaban Allah. Ina baka hakuri. Shi ma na ce man na zauna da shi ma na ce wallahi faɗan ku zai cuci mutane. To da haka kuma na je wata jiha, sai na ga gwamnan da ya gina filin jirgin sama, da wani ya zo sai ya ɗora. Ya ce to haka ake siyasa, amma zage-zage wannan ya hau wannan da kai kanin wane ne, yanzu kuma ya zama kuna zage-zage. Da Allah a tuba daga irin wayannan abubuwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu ala alihi wa sallam.